Karo na biyar a kimiyyar musulunci. Ya kamata ku sani Qur'ani ba wai kawai littafi bane na ibada da na hukunce-hukunce na addini. A'a, ya kunshi likitanci, kimiyya, lissafi, ka'idojin na'ura da wasu ɓoyayyun ilimi. Yau za mu taɓa geoscience na Qur'ani da kuma numerical value na Qur'ani. A cikin Al-Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ambaci kalmar bar wato teku sau 32, sai kuma ya ambaci kalmar ard wato tsandauri sau 13. Wannan ba kawai ambato bane, wani ka'ida ce ta lissafi. Idan ka dauko 32 na teku ka hada da 13 na tsandauri zai baka 45. To mun samu ratio 32 na teku divided by ratio dinmu 45 times 100 zai baka 71.111, which is the approximate percentage of sea da muke da shi na duniya. A yau kuma binciken geoscientists na NOAA da haɗin gwiwar NASA ya tabbatar da cewa tekun da muke da shi a duniya ya ɗauki kashi 71 na girman duniya. Ita kuma tsandauri da aka ambata su 13 a cikin Al-Qur'ani wato ƙasa kenan. In kai dividing inta by 45 ratio ɗinmu kai multiply by 100 zai baka 28.8888, approximately 29%, wanda hukumar ta tabbatar da cewa girman faɗin ƙasa tsandauri a duniya shine 29%. Sarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki. Mu ci gaba akan numerical value. Kalmar salawat wato salati ya zo sau 5 a cikin Al-Qur'ani mai girma. Muna yin salloli 5 a rana, a kowanne sallah muna yin salatin annabi kwaya ɗaya a tahiyyar ƙarshe. Kalmar sab'a samawat ta zo sau 7 a cikin Al-Qur'ani. Sama guda nawa muke da shi? 7. Kalmar salihat wato aiki na gari ya zo sau 167. Haka ma kuma kaba'ir, saga'ir, ayyuka da irin na shedan ya zo shi ma sau 167. Kalmar aljahar wato bayyanawa ya zo sau 16 a cikin Al-Qur'ani mai girma. Haka ma alaniya wato sirrantawa ya zo shi ma su 16. Kalmar azaba su 117. Amma da aka zo kan gafara, afwa, yafiya dai in short su 234. Kun ga 117 su 2 shine 234, wato yafiya ninkin azaba. Lallai Allah mai yafiya ne kuma mai jin kai. Sako na gare ku masu bibiya na, ina jin daɗin yadda kuke cilla sakon nan gaba. To albishirinku, ba ku ji komai ba ma dangane da tarin tilin ilmoma na cikin Al-Qur'ani wanda ya gagari fasahan zamani. Zan ci gaba da zakulo muku su haɗi da maimaita kalubalantar duniya da Allah ya yi sama da shekara 1400 da suka wuce. Qul in istama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Kun ga irin ayoyin Qur'anin nan Allah ya ce a ga ma tarayyar mutane da aljanu su kirkiri irin shi in za su iya.